Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi ayace daga ayoyin Allah irin su a duniya ba su da yawa domin wato shi duk wani abu da ka sani da dan adam yake tunkaho da shi to in ka ga na Shehu Ibrahim sai kaga kai naka ba komai bane ko za kai masa tunkaho da mutane jama'a kana jin dai a maganar da babban marubucin nan Adam Abdullahi Ilori ya fada yace wannan bawan Allah da ibar duniya ya bar almajiransa akalla mutum miliyan 40 tun shekaru da yawa fa to yau kuma fa nawa za a ce kuma shi Shehu radiyallahu anhu wato idan ka dauko inda a wakaratu kake yi to ka iya shiga mukamin da Shehu Ibrahim ya shiga a da'awar karatu waye zai iya tsayawa a matsayin da ya tsaya wanda dai ran da ije azhar an taho da shi za a shiga masallacin juma'a dan sanda na gaban mota ya juyo ice da Shehu Ibrahim ya sheikh ce na'am ice antal imam yau kai ne limami a azhar din nan to me isa ba za a gaya min tun jiya ba in rubuta hudu ba aka gaya min yanzu kaga jarraba shi suke so su yi jarraba shi suke yi yanzu wa za a ce nan gurin duk wanda ka sani wato dutse ne maliya ne a cikin ilimi duk wanda yake masallacin a zo a ce ka hau kan mumbari a gabansu ka yi bayani ka iya ya ce da su labas ce ba komai mu shiga tada mashitin ya ba da bayani alam tadri annal hashimiyyu muayyidi alam tadri annal hashimiyyu musa'idi alam tadri annal hashimiyyu muayyidi iza abramul hirmana yawman wa nafazu alam tadri annal hashimiyyu musamiri baka san da annabi nake hira ba baka san manzan Allah shine malami na ba a lokacin da aka zo da mas'alar ilimi baka san annabi ne malami na ba yana cawo mu kutabisi mahamata hayyar jihibizu baka san agunsa nake karɓar karatu ba san da malami ya gigice irasa ina karatu yake ni sai in tambayi annabi sai ya gaya min ya ce kaza ne abun sai ka ga ya fitar da amsa